Malam. A sai ka daɗe da gama. Wallahi. To yanzu nawa ne kuɗin ka gama? A'a, ai tun aka sake. Aka sake ai. Kamar ya tuka ka sake. Liki ne wallahi wajen 12 a jiki. Wallahi. Shi ne aka canja. Liki 12 ka ce. Liki 12. Yaya ni da na sai tip jiyan nan dan an dan samu aka ce ya doki gefen salam. Ya kawo maka gyara ka ce wai liki 12. Sai ka ce zan cuce ka. Liki ne guda 12 a tip din nan aka samu. Alaikum salam. Salamu alaikum. Na kowa na kowa. Ali aiki. Alhamdulillah. Abinda nake so da kai kaga ka gaya mun gaskiya. Wallahi ma haba mala. Zan cuce ka. Ya za ce wai kawo je na sai tip sabon tip. To gashi na ce ma wannan aka canja maka. Tsaya na kowa. Kai ne baka da gaskiya ne. Kamar ya ba da gaskiya. Jiya ma haka aka yi da kai da mutumin nan. Kaga kawai ba ruwanka. Kace liki 12 ne a jikin tip sa. Wallahi sai an biya kuɗin tip. Ko wanka ce haka za ka yi rayuwarka ba za ta kai maka ba. Ni ba wani zance kamar ya an canja mutum tip a mashin ke na jiya ma haka kace liki 12 ne na kowa. Kana nan? Jiya liki 12 ya ce ba. Shi ne ma ce mun liki 12. Na ko ina zuwa. Wato kai dama aikin ka cuta ne? Kamar ya cuta ne. Me ka rike sana'a ka saboda Allah? Kai ka zo ka ce mun wai na yi likin jiya ka ce musu 12 ne ma ku ce mun 12. Wallahi. Ka san kai ne ma da kake. Wallahi tallahi. Ka rayuwar nan hankali na kowa. Ƙarya ne wallahi sai maka ba na kowa. Wallahi sai ya biya. Kace haka za ka yi. Wallahi sai ya biya wallahi. Sai ka biya wallahi. Wallahi ina ruwanka da abun da ba ruwanka da kallo ne da shi wallahi. Ba da Allah. Ya za a yi ga tib na canja ma a ce wani ba canja ba. Haka ake? Yawa, hello. Na kowa tsaya sasanta abin nan na kowa ka gaya masa abu ka ga dai me zai. Kamar ya. Ne. Zakara police station ne? Dauko. To shikenan hakan zai fi kawai. Tunda wallahi tallahi abin da zai fi kenan. Baki dajin me liki ne nan na samu. Na so masa na kawo jeje na sai tip amma wai na zo ya kara mu wai huda ko shi daga na baki sallam ya fashe wai na ya dan samu matsala na Allah kai hakuri. Abin kai hakuri wallahi. An gaya maka tsaya selbin din magana kaki. Kaga ai yanzu ta riga ta kare. Na riga na sanar da police station na Jakara. Dan Allah ku yi hakuri malam wallahi. Wani station na Jakara su ne suke maganin yan iska irin waɗannan. Wallahi billahi la ilaha illa huwa. To saboda haka ni zan kai ka za su yi maganin ka za su hora ma da Allah ka daga yau ka ƙara cewa za ka zo. Ba za ta maka ba. Ga ma karshen zalunci. Ana ji ko? Allah tsaya. Mata ta ce wallahi Allah. Ɗaya uku ta haifa dan Allah dan annabi kai mun afuwa dan Allah wallahi ta san ƙarya nake. Dan matarka ta ƙarya nake yi wallahi. Dan matarka ta haifa ɗaya uku da kun ka gode wa Allah ka ba hanyar salama ta halali. Ka samu kuɗin ka in ka ce na ko in ka ce in taimaka maka ni a matsayina na ASP. Sai in taimaka maka. Amma ina matsayin ASP ka zo ka ce za ka mun wayo. Dan Muhammad Rasulullahi kai hakuri dan ya Rasulullahi ASP dan Allah ka kai. Dan Allah ka bai hakuri dan Allah wallahi na daina ta kai sai rantsa da Allah da kai na daina dan Allah maganar da take ciki kawai ka dauko masa abinsa da yake nan ka sa a nemi alfarmarsa ya mana kai kuma ka gyara halin nan naka wallahi na gyara ba komai ba ce in ka ce za ka yi ta na gyara wallahi na gyara nan ne gurin sana'a ka nan ne gurin ba jira aka baka ba jira ya bani abin da nake so da zan haƙura zan kyale ka amma duk sanda ka sake irin wannan duk sanda ka sake irin wannan Allah ba haƙuri ba ko me zaka bani wallahi la ilaha illa bi hali irna ma wallahi zan bi su gaba ɗaya ko idan suke in gaya musu dan Allah ka haƙuri in ga ka kyauta wa kanka sai ka gyara rayuwa ka za ka yi nan gaba na kowa haka zai fi ma ka yi kaja ka wannan jajajen duk ga zan zai abin nan ya ji Allah bai bani kudin leƙin to Allah bai buga mu ba kudi buga mu ba kudi buga mu bani an ga maka ni tibo hala yake mu ba gidaje kawai sha sakare sha sa Allah bai
dan Allah ka ban kuɗi dan Allah dan annabi yalla bai wallahi ko kariya ban ma dan Allah ka kariya ba dan Allah ka sallama yalla bai dan Allah gaga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya isa